Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu. A yau za mu kawo muku jerin gine-gine mafiya tsayi a duniya. Yauwa, kar a manta dai, a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Gini na farko wanda ya fi kowane gini tsayi a faɗin duniya shine ginin Burj Khalifa wanda yake Dubai. An fara aikin wannan gini ne a ran 6 ga watan Janairu shekara 2004 inda aka kammala aikin ginin a shekara ta 2010. An kammala aikin ginin yana da tsayin mita 828 wanda ya daidai da kafa 2717. Wannan gini yana da hawa 163. Kwarai gidan sama ne mai hawa 163. Aikin ginin daga farko har zuwa kammala shi ya ci dalar Amurka dala biliyan 1.4. Na biyu a jerin da muke da shi a gine-gine mafiya tsayi a duniya shine ginin Merdeka wanda yake Malaysia a Kuala Lumpur. Kwarai wannan ginin an fara aikinsa ne a shekara ta 2015 inda aka kammala aikinsa a shekara ta 2023. An kammala aikin wannan gini yayin da yana da tsayin mita 679 wanda ya daidai da kafa 2227. Wannan gini yana da hawa kwaya 118. Kwarai shine ya zo na biyu a jerin da muke da su na gine-gine mafiya tsayi a duniya. Wannan gini shi ma dai ya ci kimanin dalar Amurka biliyan 1.5. Na uku a jerin da muke da su a gine-gine mafiya tsayi a duniya shine Shanghai Tower. Kwarai Shanghai Tower wanda ke China. Wannan gini an fara aikinsa ne ran 29 ga watan Nuwamba shekara ta 2008 yayin da aka kammala aikin gininsa a shekara ta 2015. Wannan gini an kammala shi yana da tsayin mita 632 wanda ya daidai da kafa 2073. An kammala wannan gini yana da hawa 128. Kwarai hawa 128. To zaka ji cewa Merdeka wanda ya zo na biyu a mafiya tsayi a duniya shi yana da hawa 118 ne, yayin da shi kuma Shanghai Tower da ya zo na uku yana da hawa 128 ne. To ko me yasa shi wannan gini ya zo a na uku duk da cewa ya fi Merdeka yawan hawa? Tazaran hawa da yake tsakanin ginin kowanne shine ya bambanta su, yayin da kowane hawa da Merdeka take da shi yana da bambancin wasu mitoci ko mu ce wasu taku wanda ginin Shanghai Tower bai kai shi ba. Saboda haka Shanghai Tower mai hawa 128 shine na uku, yayin da an kashe kimanin dalar Amurka dala biliyan 2.4 wajen gina shi. Na hudu a jerin da muke da shi mai faranta min rai shine ginin Makka. Kwarai ginin Makka Royal Clock wanda ke Saudi Arabia. Wannan gini an fara aikinsa ne a shekara ta 2002 yayin da aka kammala gininsa a shekara ta 2012. An kammala wannan gini yana da tsayin mita 600 da kwaya ɗaya yayin da ya yi daidai da kafa 1972. Wannan gini na Makka Royal Clock yana da hawa har 120, hawa kwaya 120 daidai. Wannan gini na Makka Royal Clock, wannan gini na Makka Royal Clock bai da tazara sosai tsakaninsa da ɗaki mai alfarma na ɗakin Ka'aba. Sannan akan wannan gini ne na Makka Royal Clock ake da wani shahararren agogo da yake kasar Saudi Arabia mai ɗumbin tarihi. Gini na biyar da muke da shi a jerin gine-gine mafiya tsayi a duniya akwai Ping An Finance Center da ke Shenzhen a kasar China. Wannan gini an fara aikinsa ne ranar 18 ga watan Janairu shekara ta 2010 yayin da aka kammala gininsa a ranar 28 ga watan Maris shekara ta 2007. An kammala wannan gini yana da tsayin mita 599 yayin da ya daidai da kafa 1965. Wannan gini an gama shi yana da hawa 115. Sannan ginin ya laƙume dalar Amurka dala biliyan 1.5. Na shida da muke da su a jerin gine-gine mafiya tsayi a duniya akwai ginin Lotte World Tower wanda shi ma da yake Shenzhen a kasar China a jihar Seoul. An fara aikin wannan gini a shekara ta 2010 yayin da aka kammala aikin ginin a shekara ta 2017. An kammala ginin yana da tsayin mita 555 yayin da ya yi daidai da tsayin kafa 1819. Wannan gini an kammala shi yana da hawa 112. Kwarai yana da hawa bene har 112. Ginin wannan Lotte World Tower din ya laƙume dalar Amurka
dala miliyan 678. Na bakwai da muke da shi a jerin gine-gine mafiya tsayi a duniya shine One World Trade Center da ke New York City ta kasar America. Wannan gini an fara aikinsa ne ran 27 ga watan Afrilu ta 2006 yayin da aka kammala aikin gininsa a shekarar 2014. Wannan gini na One World Tower Center da ke New York na kasar America an kammala shi yana da tsayin mita 541 wanda ya daidai da kafa 1776, yana da hawa 94. Gwarai wannan shine na bakwai a jerin gine-gine mafiya tsayi da muke da su a duniya. Yauwa kar a manta dai a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Mun gode.